daren dani masoyiya. Rike alƙawari na, muje a samu da rana. Sarki na gode maka, kai ne dai wanda ka yi mini ɗaukaka, ka bani basira in yi waka haka, har da wake masoyiya ta turmi shadaka. Ina godiya da samunki don tarbiya da kyawunki, ban moruwa idan baki ke sani ga kinan. Ba ya ka taka ba kawai ka je yi wa amarya da hango haka an ga wadda mama furta sama da ga furta bismillah Allah ka sa yana goje kulleka let's go. Kowa zance suna ta faɗi suna man dauda ka hutu rarara Allah ya mutu zuwa kinga na sai ba ya da kuma waƙar mai gidan mu na kansa dauda ka hutu rarara to da gangan nake annuma ka dan zuwa gwanshin Allah ya ta ina yi wa Yakubu Muhammad da barka da zuwa tare sarki Alinu tare da shi angon Bashir mai shadda yana yi kowa da kowa barka da zuwa bangaren producers bangaren mawaka bangaren directoci da bangaren artists ina maka da rai da maka barka da zuwa da Prince Adam A. Zango shi ba ya halarci wannan guri Jamilu Fasila shi ba yana wannan guri yana da guri da nan ku taimaka mana ni da dai na sani jaruman nan ne suka ganyo mana da ango haka dan cika mana gurin nan Aminu S. Bono babban daraktan nan da ya gane bangare ni da dai akwai darakta yadda ka maka hari a ba